Bala Kaura a Bauchi alheri ne gamo, kar mu rasa shi za mu fada. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Andy Bature. Ina goyon bayan gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Mohammed Abdulkadir, da ya maimaita kujerar shi da gwamnan jihar Bauchi bisa waɗannan hujjoji. Gwamna Bala Mohammed ya gina hanyoyi a birane da karkara domin inganta harkoki na sufuri. A ɓangaren kiwon lafiya kuwa, gwamna Bala Mohammed Abdulkadir ya gina sababbin cibiyoyin kiwon lafiya. A ɓangaren samar da ruwan sha kuwa, gwamnatin Bala Mohammed Abdulkadir ta faɗaɗa madatsan ruwa na Gube tare da gina magudanan ruwa a yankuna daban-daban. Bugu da ƙari, a ɓangaren gidaje da muhalli kuwa, babu gwamnati da ta gina gidaje kamar gwamnatin Bala Mohammed Abdulkadir. Sannan ya ɗaga martabar masarautunmu na gargajiya ta hanyar gina musu gidajen sarauta na zamani. A ɓangaren ilimi kuwa, gwamna Bala Mohammed Abdulkadir bai kasa gwiwa ba domin ya gina sababbin makarantu irin wanda ba taɓa yin su ba a baya. Bisa waɗannan hujjoji da wasu da dama, yasa nake kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Bauchi da mu sake zaben Sanata Bala Mohammed Abdulkadir a matsayin gwamnan jihar Bauchi da mataimakinsa Muhammad Awal Jatau a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Mu sani, gani ya kori ji, mai aiki a zahiri ya fi ɗan bani na iya. Wannan saƙo ne daga Honorable Faruk Mustapha, babban daraktan yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Mohammed Abdulkadir.